ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tun daga wannan lokacin Iman bata ƙara sanya Sa'ida idanuwanta ba. Gadina ya daina kula ta tuntunuma. Ta shiga damuwa sosai. Little ba lafiya ko da wasa ba yi yunkurin gaya mata ba. Ya san halinta akan rudewa duk da zazzabi ne kawai yake yi. Shike kula da yaron har a asibiti yana tare da shi. Bata taba sanin bai da lafiya ba har yaron ya samu lafiya daga baya ne take jin labarin a gurin baffan. Bayan wata daya kai tsaye ta shirya ta nufi banki inda Sa'id yake. Aka yi sa'a shi kadai ne a office dinsa. Suna hada ido sai da suka ji wani riya zukatan su. Yayi karfin halin dauki idanunsa akan ta hade da sakin malalacin murmushi wanda bai kai zuci ba. Yanayin fuskar sa ya sanya ta nufi cikin office din cikin kwarin gwiwa ta samu guri ta zauna. Barka da zuwa. Me zan sanya a kawo miki? No need no what else. Sai kuma ta shiru idanunta sun yi raushi ma shirin yayi zuciyarsa na bugawa. Ya su Little da Fauzi alhamdulillah. Ko da matsala ne Iman ta gida kai tana kallon sa har da share hawayen da yake zubo mata. Why did you hate me Sa'id? Saboda me yasa kike wannan maganar Iman? Duk duniya akwai wanda ya kai ni zanki ne? You hate me shi yasa na barki da wanda kike so. Na ga kamar ina takura ki shi yasa na barki. Ba haka bane har yanzu zuciyata ta kasa tantance min zabi na. Idan na ce bana son ka ko bana son din na yi ma ƙarya amma fushinka akai na ya katse ta ki auri Dr. Din. Ita ce kalmar da ta fito daga bakin Sa'id ta dago tana kallansa cike da mamaki. I know kina son Dr. Din. He love you too much. Na taba gaya miki ya same ni nan saboda ke. Ba wai ya roƙe ni na bar mashi ke bane ya roƙe ni akan idan na aure ki na kula da ke da yaranki na baki farin ciki har ƙarshen rayuwarki. Ba abinda na fahimta a idanuwansa sai zalla soyayyar ki. Bai fito ya faɗa ba amma idanunsa sun nuna ina son ki Iman dole ta sanya zan hakura da ki. Ki auri Dr. Din domin ya fi ni buƙatar ki. Ba shi da kowa bayan mahaifinsa. Ni kuma I have a family. Matsalar ban da kwanciyar hankali a kansu ne. Tunda yake magana ta yi shiru tana kallonsa ta kasa fahimtar komai a kalamansa illa na ta auri Din da yake ta faɗa. Yes za ta iya hakura da Sa'id because zuciyarta ta fi rinjaya kan Dr. Din. She accept it. Ta amince za ta aure sa koren kwanciyar hankalinta da na yaron. But Sa'id ya katse ta kada ki damu da ni. Allah is with me. Idan Salima mai shiryuwa ce Allah ya shirya ta ya ganar da ita. Ban kullace ki ba. Idan kin amince I will be your brother. Na har abada kamar mun fito ciki ɗaya ni da ke. Ta gida kai tana murmushi mai tare da hawaye. Farin cikinta a yau ta rasa yayyunta biyu da suka rasu yau ga madadinsu. Dr. Mira da Sa'id kyauta ce daga Allah kuma ta karba da hannu biyu. Ta rasa mahaifi ta samu bafa a hannu sai dai fatan miji na gari. Wannan shi kaɗai ne burinta a yanzu. Tare da Sa'id suka je suka samu baffa da maganar akan ta amince da auren Dr. Din sosai baffa yi farin ciki kamar zai haɗe Iman haka yake ji. Ko da baffa ya gaya wa Din maganar bai nuna masa farin ciki ba amma har a zuciyarsa ya ji daɗi duk da hakan ya basar bai neme ta ba kamar bai san da maganar ba. Dr. Mira Sa'id da wani kawunta su suka karɓi sadakinta su ne waliyanta sai dai bayan za ta tare ba sai ta gama shirye-shiryenta kamar yadda Dr. Din shi ma yana buƙatar lokaci har ya haɗa kayan aurenta. Salima na zaune a falo tare da yaranta ta ga mutane na shigowa gida. Waɗannan su waye ta faɗa bayan ta tashi. Ga mamakinta sai ta ga katuwar mota da kaya ana saukiya irin kayan amare din nan. Maza ke shigowa da kayan yayin da matan suka nufi ɗayan fatin din da ke rufe. Tana gani suka buɗe suka shiga. No she can't believe it. Sa'id ba zai mata haka ba. To ko dai haya ya bada gurin. Ina jin haya ya bada gidan. Let me confirm it. Ta sanya jab ɗinta ta fita cikin mazan masu sauke kaya ta nufa. Sannu malam, wancan faɗin haya aka ɗauke sa komi. A amaryar mai gidan ce gobe za a ɗaura aure ta tare. Bata ce komai ba amma jikinta har wa yake saboda tashin hankali. Ko da ta ce ɗakin ta kasa zama tai sai Safa da Marwa take. Ganin ba mafita ta ɗauke jab ɗinta ta fice kai tsaye gidan Iman ta nufa. Ta koyi sa'a ta same ta. Ba sallama ba komai ta faɗa gidan suna haɗa ido da Fatima ta soma faɗa da zage-zage ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Iman na zaune da Adama tana yanka mata furut. Idan ke mai karatu kin tanka to Iman ta tanka. Tunda ta maida kanta ga cin furut bata ƙara waiwayarta ba. Dama Iman ga haƙuri da sanyin hali. Wannan ne yafi komai baƙin ciki da haushi kana faɗa a yi mashiru. A maida haka banza hakan ya ƙara ƙufular da Salima ta soma wal da duk abin da ke falon. Iman ta tashi ta dubi Adama. Ki shiga ki ƙarasa aikin ki Adama. Idan wannan mahaukaciyar ta gama haukanta ta ɓata gurin nan ki yi wa securities magana a fitar min da ita da gidan kana a gyara falon. Ta sa kai ta fice haɗe da rufe ɗakin ta. Kamar ta sanya ihu haka take ji an gama cin amanar ta a ganin ta. Ƙawar ta za ta aure mata miji wallahi ba ta isa ba. Gashi ta kira ta mahaukaciya kamar daga sama sai ga Sa'id a gidan. Abinda idanuwansa ya gani ya tsora tashi. Me ya fito da Salima da izinin wa ta fito? Me yasa ta yi wa falon kace-kace haka? A nan take ɗauke ta da wani mari sai da ta ga gilmarar taurari hancin ta ya fara jini ba sai
sai na gaya muku irin fadan da suka yi ranar ba kamar za su hade junan su a haka ya fiske ta suka bar gidan dare ranar ba su kwanta ba kwana suka yi bala'i haka ta zama masa tamkar wata zarriya sai dai sanya ta a daki ya rufe ta kafin ya sami Sa'ida washe gari ya ka daura auren Dr. Iman da Dr. Din kana aka daura auren Sa'id da Habiba kawar Salima ko ya zaman su zai kasance da Salima ya Salima za ta kasance idan ta waye gari ta samu Habiba a matsayin abokiyar zamanta kawar da ke ba ta shawara akan yadda za ta kula da mijinta wani abin karin haushi Habibu durwa ce fa ta taba aure ba har yanzu ban fahimce ka ba idan ba Iman ka aure ba to waye ka auren ko kana tunanin ban san cewa yau aka daura aurenka da Iman ba ba nike auren Iman ba wanda take aure daban wanda nake aure daban idan kina tunanin saboda haukarki nake auren Iman to kina tunanin ban zane an jima da dare matata za ta tare koma wace ce zaki ganta hankalinta ya kara tashi numfashin ta har fita yake da sauri ƙarya ne Iman yake aure idan ba shi ba to wake aurenta ka gaya min Iman matar waye idan har ba kai ka aure ta ba wannan ne ba zaki ji a bakina ba ina ji kin taba zuwa gidanta kin same ta kin nuna mata rashin mutuncinki yanzu ma yo afri ya ci gaba da hada kayansa kai me kake hadawa Sa'id har yanzu ban fahimce ka ba me kake nufi ne kaya na nake hada na mai da su inda amarya take inda za a kula da su da daraja kafin ta magana ta ni ya fice kuka take tana hada kayanta da nufin ta yaji waye ta gida za ta je yana ganin lokacin da ta fita da kayan bai hana ta ba kai sai gidansu ta nufa kuma tana jin dalilin dawowarta ta rufe ta da duka kamar za ta cinye ta ai Sa'id ya mun daidai wallahi kin ci amanar tarbiyyar da nayi miki dan ba haka kika taso kika samu ina yi da mahaifinki ba kina gani da tsufana a yanzu nake kula da mijina sau nawa Sa'id ke kawo karaki gidan nan in zauna take in yi miki fada rarrashe ki duk abin zafi kici ba zaman gidan kike so kizo ki zauna muna gugar ka fada dake idan nayo miji na kulliya ke ma ki masa ga ki ga gidan ki zauna tunda kin zaba hakan a rayuwarki kuka take sosai kamar ranta mahaifinta ma ya soma bakin sa idan har kika fari kika kashe aurenki saboda son zuciya ba ni baki kuma ba zaki zauna min a gida ba tashi kije ki bani guri shashasha kawai ina shiga uku babana da mijina babana zai yafe ni saboda mijin da ya ci amanata ta tashi tana kuka ta shiga motar ta waya Habiba ta kira ko za ta samu shawara a wurinta tana rangin ba dauka ba har ta tsinke ta kara kira sai da ta kusa tsinkewa kana ta dauka kina gida ne Habi a ina salon na so na zo ne Sa'id aure zai kara yau amaryarsa za ta tare ta fara kuka wannan matsalar ki ce Salima sanda nake baki shawara baki ji ba sai yanzu ni ban da abin da zan miki bikin da ke gaba na ma ya ishe ni bikin waye kuma a baki da labarin aure na ne Haha wasa kike har yaushe zaki aure baki sanar da ni ba gobe zan shigo ki bani mafita a ba sai kin zo ba ni zan mazo ta tsinke wayar da dare aka ka amarya duk ana ta tunanin Iman ce amarya musamman da ta ga Little a sashen Sa'id yau tana jin sanda aka shigo da amarya da guda sai leke take ta window ba ta ga fuskar ta ba dakin Sa'id ta nufa suna hada ido ta fashe da kuka ya san zafin kishin da take ji a zuciyarta yana son matarsa ba wai baya son ta ba halinta ne san yayi mata hakan ita sai rungume ta rarrashin ta yake cikin kalamai masu sanya zuciya sai abin na bashi mamaki gani yau duk inda ya taba a jikin ta fata hana shi babu harara babu mitar ta gaji sai ma kara narkewa da ta yi a jikinsa tana kara kisan dinsa da kiriya ya samu kansa kamar mai son yi masa fyaɗe a wannan daren haka tai ya ɗauki Little da ke barci ya fice da sauri washe garin ranar ta kasa hakura ta isa sashen amarya dai lokacin Habiba ta fito da gudu Sa'id na bire ita daga baya duk suka chaturus ana kallon kallo tamkar a mafarki Salima ke ganin Habiba da mijin da ta fi so fiye da komai a rayuwarta barka da safiya anti zo ki zauna cewar Habiba tana kallon ta kasa-kasa tsananin rudewa ya sa ta yi kan Habiba suka fara kokawa da kyar Sa'id ya raba su munafika suna ce azzalima matuciya mai kwacewa mutane miji sai da kika gama jin sirri na zaki aure min miji wai bazan taba yafe miki ba kai ma bazan yafe ma ba Sa'id ba so na kake ba ta soma kuka basu ankara ba sai ganin kawai suka ta dauki kwalbar malt da ke ajiye ta jefa ta ga Flex Zuma TV ta yi ratsa-ratsa duk abinda ta san mai fasuwa ne ta fi tana fasawa Sa'id na fisgota ya dauke ta da marika na ja ta yi fidda ita gidan suka rufe kamar Habiba za ta yi kuka haka take tsaye ganin yadda aka farfasa mata kaya jiya-jiya da kawo ta hakuri ya soma bata an jima zai sa a kawo mata wata duk abinda Salima ta fasa tana jin haka ta saki ranta ta rungume shi tana kisan dinsa tare suka yi wanka suka yi breakfast dadin da Sa'id ke ji baya misaltuwa bai taba samun irin wannan kulawar ba ta raka shahar motar sa sai da ta ga ya bar gidan kana ta dauki katon ice ta nufin motar Salima Salima na ganin tana farfasa mata mota ta window kafin ta fito tuni Habi ta yi shigewarta a cikin gidanta ta rufe ta bi motar da kallo kamar za ta sanya ihu don haushi da takaici bayan su kwanaki Iman ta hada
duka ma'aikatan gidan guri daya ta roƙe su gafara kana ta sallame su irin sallamar da ta yi musu ba za su taba manta da ita ba saboda ta cika su da zumbin alkhairi mai tarin yawa sai ya rabuwa arziki mai cike da shakuwa da kiwar mace mai hankali da takawa kamar Iman mutum uku kawai ta bari a tare da ita Suleiman DJ da Adama tun bayan auren su da din bata ƙara sanya sha ido ba sai dai ta ji muryar sa a falo shi da su Fauzi fakin dai sosai duk abin da take bukata ta hada su guri daya saboda rufe gidan za su yi an sa ranar tarewa ta lokacin da din ya aiko kayan lefanta kamar na wata budurwa kaya ne masu kyau da tsada na gani a fada haka Little da Fauzi sai da yi wa kowa set daya Salima kuwa Sa'idu yana banki ta kira shi ta sanar da shi abin da Habi ta yi mata saki ya tsinke wayar hankalinsa a dagule wannan masifa da mai taikama ya san duk laifin Salima ne da ya dawo ya hada su ya musu fada sosai akan su hada kansu shi ba zai dauki wannan kishin tsiyar ba Habi ta bashi hakuri ta ce ba za ta kara ba za ta zama mai biyayya gare shi ya ji dadin haka amma Salima kuwa budar bakinta sai cewa tai maganar mota ta a gyara min ya ce da ita za a gyara ita ma zan siya mata tata idan har ka siya mata sabuwa ni ma sai an canza min kai bana ma son gyaran wata nake so a canza min duk ba matsala bane Salima indai za ku hada kanku ku zauna cikin yardar juna Habi ta dube sa tana kashe masa ido sweet me je in taya ka kai wanka ka ci abinci in yi ma tausa na san a gajiya kake ya saki murmushi yana kallanta ko bai magana ba ka san ya ji dadi ba gardama ya tashi ba bayan ta bai kara waiwayin Salima ba haushi kamar zai kashe ta kuwa tunda ya bi ta fata din ta fata kara jin duriyar sa ko motsin sa ba sai faman leke take ta window ko za ta ganshi shiru kake ji har washe gari tana tsaye a window ta ga fitowar su Habi na dauke da briefcase din sa shi kuma ya rika hannunta har gurin motar sa tana ganin lokacin da ya karbi briefcase din sa ya shiga mota Habi ta sunkuya ta sumbace sa kana ta so mai masa bye bye shi ma ya nemi mata har ya fice wannan rana Salima har kuka tai tunda take da shi ko falo bata taba raka shi ba balantana har gurin motar ta sa amarya Iman sai fa mun shirye shiryen biki ake ta sha kunshi jabinka da farar mace afafuwanta da hannuwanta sun fito sosai tai kyau ga zoben zinari dake sanye a yatsun hannuwanta wanda ya kara fito da kyawun lalla Afiya Dr. Fulani da Dr. Umaima su ne abokanta suke tsaye akan ta na ganin sun shirye amarya sosai ciki da wajenta ta fito Fauzi ita ma an yi mata tata shigar cikin gown fara haka shi ma Little cikin sweet duk suna gurin Mira amarya kawai ake jira ta fito ango na cikin mota yana jiranta sai ita zai ja motar amarya da ango zuwa gurin dina duk ya ka guta fito ko sun yi late kamar an ce ya dago ko akai sa'a Safiya sun fito da ita an rufe fuskar ta da wani net duk da haka ba za ka rasa ganin fuskar ta ba karamin kyawu tai ba har ya kasa dauke idan sa akanta ba ma shi ba har Sa'id da sauri ya dauke kansa gare ta yana sauke numfashi Iman ya asarar ta ya fada a hankali Dr. Fulani na bude motar ta shiga kana su da Afiya suka nufi nasu motocin tunda ta shigo ta zauna kamshin turarenta mai sanyin kamshi da nan gaskiya mamaye motar ga wani kamshin amarshi da take Sa'id ya ja motar a hankali cikin sa a sanye duk kokarin sa na ganin ya kauce mata ya kasa he can't ya ga kyawun Iman sosai yau kayan da ke sanye a jikinta sun fito da shape dinta wanda bai san Iman din haka take ba duk ganin da yake mata a cikin hijab da lab coat ne amma yau ya ganta in her real image no hijab no lab coat ya ji yana kallanta akan tana sunkuye bata kalle sa ba kuma bata yi masa magana ba sai dai zuciyarta ta kasa nutsuwa ta rasa dalilin shari'ar da yake mata har wannan lokacin da ta amince na zamowa matarsa a hankali ya sauke kwayar idanunsa akan hannuwanta inda ya arba da jan kunshinta dama gashi da son kunshi yana sha'awar ya ga mace da lalle balle wannan da ta zama matarsa mallakinsa angodin bai san lokacin da ya dora hannunsa akan nata ba ya hade yatsunsu guri daya yana murzawa a hankali ita ko hakan bai sa ta dago ba balle ta bisa kuma bata janye hannunta daga gare san ba har suka iso ba wanda ya tanka a cikin su a tare suka fito motar ga mutane tsaye ana jiran su hotel din cike yake da jama'a samari da yan mata suna fitowa haka soma watsa flowers a gefen ta Fauzi ce cikin irin tata gown din shi kuma Little yana gefen su cikin suit kamar Dr. Din sun yi matakar kyau sosai nan da nan masu kamera suka fara aikin su masu iya waya suka soma Sa'id ma sai daukar su yake ga Fatima Zara Nobles ma kowa da wayar sa kokarin su kowa ya ga Dr. Iman da Dr. Din a wayar sa ba ma kamar Fatino ba da ke ture-ture burin su dai su zo gaba su dauki amarya sai da Dr. Din ya sa hannu ya kare fuskar Iman ganin hasken kyamara sun yi yawa a kanta Habi kusa da Sa'id ta zauna dama ya bar ta ta zo aka zazzauna nan aka fara gudanar da bikin cikin farin ciki da jin daɗi Din ya sunkuya daidai kunnanta na kasa hakura amma dole zan gaya miki kin kyau sosai har ina kishin dubban mazan da ke gurin nan ta dube sa suna hada ido ta sake murmushi cikin jin kunyarsa shi ma murmushin yayi daidai lokacin da mai kyamara ya dauke su
su ana cikin hinduna sai ga Salima ta zo gurin yanda tayi fakin ma zai tabbatar ma da afisace take tana tsaye tana neman inda za ta ga Habi Iman ta ganta sai ta dauke kanta gefe kamar bata ganta ba Nagdadin ma ya ganta sai dai bai san ko wace ce ba kamar daga sama ta hango Sa'id da Habi suna dariya ba zato ba tsammani Habi ta ji duka nan fa aka shiga kokawa dan bi suke sosai nan fa gurin ya kaure da ihu lafiyayyin mare bi Sa'id yi mata amma bata da hamba ga hancin ta na jini burin ta kawai ta illata Habi ganin yadda ta zama tamkar mahaukaciya a gurin kowa na so ma neman inda komai ta samu jifan mutane take Dakta Mira ya ja afiya saboda hankalinsa na gunta baya san komai ya same ta ko kadan amma ba su zo da yaran nasu ba Dakta Fulani ta ja hannu Fozi da Little ta yi mota da su kowa ta kansa yake dan Salima bata bar kowa ba har mijinta ta ji masa ciwo a hannu bai taba tunanin haka take ba balle har ta iya aikata haka Imana tunanin ta duk saboda ita ne Salima ke wannan haukan a rude take gani take za ta zo ta ji mata ciwo ne sai ta kankame din sosai kamar za ta shiga cikin sa shi kuma hankalinsa na gunsu Fozi sai da yaga an sanya san mota kana mai da hankali nan saga rukan da Iman tayi masa idanunta alamshe sai hawa take abu kadan ke ruda ta bai san irin zuciyar ta ba yasa waye sai dauke ta picture ba tare ta sani ba kana sa hannunsa daya rungumo ta baya da kyar wasu maza suka rike ta Sa'id ya daure ta da wata waya sai fadi yake ba ta da hankali daga gidan mahaukata ta fito ta kara kuzabura ƙarya kake kunci amana ta ne kuma ba san bar ku ba ya daure bakinta da gelan Habi sai kuka take ya dauke ta yana bi motar ta da ita ya sanya ta cike kulle motar sai zufa yake wannan wahalar da mutai kama ga hannunsa sai jini yake Habi ta rukosa tana hawaye diya mu je asibiti don Allah ya duba hannun kafin ya nufi inda din yake tsaye da Iman don Allah ku yi hakuri da din ya katse sa ba komai Sa'id kai sauri ka je asibiti Iman ta dago tana kallonsa cikin tausaya shi sai yaushe ne zai samu kwanciyar hankalin wannan matar suna hada ido da shi ta kara fashewa da kuka ta maida kanta jikin din Sa'id kuma da sauri ya juya nan cikin motar suka bar ta Habi ta ja suka nufi asibiti